I'm sharing this life I made from time. Superstars, yeah, superstars. By the bar, yeah, raise the price. By the bar, movie star, bitch I'm a movie star. Dripping in ice, bitch I'm a freeze your heart. Ice. All these stats on us to hard as scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle like in the birds. Niggas hate cause I made it out of the dirt. Feeling with the guys that are coming, I'm a boy. Zata punches, zata catch it and kataba cause I'm a biggie boy with a biggie car. Down to the road with the body now. Yo, kada America kada suka mabaki kapila wa doka kaje ka zuba mata taki. Yaro mai nasibi yana da abu mamaki. Killing the show sai ka bada maki. Ko ina na je people call me Sakazaki. Riding with the bars, busy playing with the mask for the film for the cast at the ticket pump. I go buy chewing gum, no time to waste man. Call me superstar, I'm a mega star. Who sang good free, we yet to go. For the night pep, I say make a good tempo. Tauraron Boye, Baba Boye Boye. Ni kadai nake sa su kuka da inda na je ni kadai ake ta kira. Kill the shows mu ne a nan. Ba wani kai sai mu a nan. I kill with the gun. I say kill with the gun. Like the father, like the son. Superstar on the run. Free boy on the run. My friend you go run. My friend you go run. Yeah. 10 racks, all in my pocket. 40 racks, 100 racks, I'm running pocket. 20 racks, my wrist deposit. Racks, I'm blessed, I'm being modest. Superstars, yeah, superstars. By the bar, yeah, raise the price. Movie star, bitch I'm a movie star. Dripping in ice, bitch I'm a freeze your heart. Ice. All these stats on us the hardest scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle like in the birds. Niggas hate cause I made it out of the dirt. Dance, money, when I make it funny. Got money with the flows, nobody can know me. Better find it's a film, gonna roll. Like a star in the sky, but I gotta blow. Yo, got money, 4 young process. Come a big man, big boy, I'm a bulky. Campus of the Zafi Bunny, and Fasa and Gary. But I'm not guy, is also not what I come on to an income, I can't want any. Calling up a ball and that's what I got some feeling. Come on, I'm just shut up about the god the wheeling. I'm a superstar, I'm a piece of water. Come on, don't you take a pop, I'm a just a water. Film with the blow, down with the leg, rise with the bands, mess with the me, fun with the cast, it's a prop kind of face. Fans wanna see me, not to the car, now with the sing when I whoa. Superstars, yeah, superstars. By the bar, yeah, raise the price. By the bar, movie star, bitch I'm a movie star. Dripping in ice, bitch I'm a freeze your heart. Ice. All these stats on us the hardest scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle like in the birds. Niggas hate cause I made it out of the dirt. Okay. Wannan dai kawata ce sunanta Asma'u. Mun tashi daga school ta je gida ta shirya ta zo waje na sai na ce mata ta rako ni wajenka. Oh, ko ita ce wacce ke gama za ta fara waka? No, gaskiya ba ni bace. Ke, so ba ita bace? Ba ita bace. To ba damuwa. So da to sai ku sauri ku a gaya min abin da za ku gaya min tafi kafin waɗanda mu aiki da su zo. Kuma ba na son su zo tadda ku a nan wurin sai mu sauri inda za mu gama ko? ku zauna mana ya naga ke kina nan da gida ne ai tunda cike biyo ta ai gida ne na ai it's okay wurin zauna ko ina zauna amma ban na ga kaman dai nan zai ina ganin idan ki an kulle kuma sannan ni ma ina ganin idan ta ina ganin idan ki a cikin yau ba to yanzu sai ki ga min abin da to ya kawo ki karfa siyo maka zum ba mu kuɗi malam
tarfan yo maka zum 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 mara zum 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 suka zum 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 ga zum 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 yara zum zum zum. Yeah, look at me up and down, I'm a big boy riding a limo like a sarki kafe zumu ciwo. Dakata. Gaskiya ƙanina ka iya waka sosai. Da a ce za a yi ma waƙar nan taka kiɗa da ba ƙaramin daɗi za ta yi ba. Idan dai har kana so za ka yi, kar ka damu da maganan kuɗi. Uncle ina zai maka komai kyauta idan har na masa magana. Babanmu ba zai bani in yaƙa ba, kuma momina ba za ta ban kuɗi in je studio in yaƙa ba. Kada ka damu, daga yanzu ka zama ƙanina na zama sista ɗinka. Saboda ni ma uncle ina mawaƙi ne, wani sa'in ma har nakan yi masa amshi. To yanzu saboda da yake so ai. Gaskiya uncle Gimba so nake ka taimaka mishi saboda na ga yaron yana sha'awar yin waka sosai, kuma wallahi baka ji waƙarsa ta yi daɗi sosai. A to ke aka yi cika san ya iya waka. Jinsa ne yana rerawa mana. To dan rera min jerin waka mana. Ya ma yake? Ba su kuɗi malam, kar ka yi musu zumzumzum, zumzumzum, ba su kuɗi malam. Ashe ke ma za ki iya cin abinci da waka? To why not? Haka dai na ji. Ki ma kinan nan gaban na ganin da za a zuba kuɗi a kan kin na ga za a iya samun yan canji. To amma wani hanzari ba gudu ba, yayansa kuma ba sa son yana harkar waka. Shin ga koda ma zaka ce zaka ba shi gudunmawa, kin ga a banza kenan zaka ba da gudunmawa. To an kai saboda Allah yanzu yaron nan haka za a bar wasa kenan ta tafi a banza? Ina ga dai gaskiya yana buƙatar taimako. Gaskiya dai wannan lamarin abin dubawa ne. Ashe da ma kawai kina magana? Ka wannan da shegen surutu? A makaranta ma akwai mai bakin surutu muke ce mata. To ke akwai wacce har tafiki ne ke din? Wajen surutu ma? Haba da Allah wani. Kai mishi bayani ko? A ba ku ne principal kai masa. A ina ga tunda dai idea daga wurin ka take, ina ga zaka ba shi cikakken bayani. A look, kar ku damu. Bayanin nan zan iya jin shi daga bakin kowane daga cikin ku. Wato Alhaji, ɗanka Sani yaro ne mai son koyar duk abin da aka koyar da shi. Yana da basira, yana da hazaƙa. Sai dai ban sani ba tun daga gida ko ka fahimci akwai wata baiwa da take tattare da shi? Ito gaskiya ban fahimta ba saboda ban cika zama a gida ba, amma ba mamaki mahaifiyarsa ta iya fahimta tunda kaga kullum suna tare a gida da ita. Masha Allah. To amma Alhaji, ba ku taɓa magana da Sani akan ga burin abin da yake so ya yi ba bayan ya gama karatu ko in ya girma? Ba mu taɓa na hira da shi ba, amma dai kamar da na faɗa ina jin sun taɓa da mahaifiyar tasa ko? To Alhaji kai ana ka ɓangaren fa baka da wani buri ko tunanin abin da kake so Sani ya zama idan ya gama karatu? Kwarai ko ina da zabi. Wato ina da muradin in ga ɗana ya zama babban jami'in custom ko kuma ya zama babban lauya. Amma me dalilin da yasa ku kira ni? Na ɗauka za ku gaya min wata magana ne, kuma ban ji yanzu kun faɗi magana ba principal. Haka ne, amma waɗannan tambayoyi su ma suna cikin abubuwan da ya sa dama aka yi kiran. To bismillah, ina jin ku. Masha Allah. Wato Alhaji, wasu lokutan da dama iyaye kan zaɓar wa 'ya'yansu akan ga abin da suke so su karanta. Wanda idan kuma za ka zauna ka tuntuɓi yaron za ka ga cewa sau tari wannan abin da iyaye suke matsa 'ya'yansu su karanta ba shi ne zaɓi ko burin abin da 'ya'yansu suke so su karanta ba. Kafewa da dagiya akan iyaye su takura 'ya'yansu akan sai sun karanta wannan abin, a ƙarshe ka ga cewa ya haifi ɗa mara ido, wanda ƙarshe za ka ga an zo ana da na sani akan abin da ya faru. Ban fahimce ka ba. Wato Alhaji, magana ta gaskiya ɗanka Sani burinsa shine idan ya gama karatu ya zama mawaƙi. Waƙa? Principal an yana ji daidai kuwa? Na'am, haka ne. Abin da ya faɗa maka ɗin haka ne. Dama nauyi ne akan mu faɗa maka abin da shi yaron ya faɗa. Waƙa ba ce? Ƙwarai ko waƙa.
Alhaji Dambo, bayan da ka fahimci alƙibrar inda ɗanka ya dosa, saɓanin kai abun da kake so yi, shin ka amince da abin da malamansa suka shawarce ka da shi? Ko ka ɗauki wani mataki ne akasin hakan? Hakika a wannan lokaci, na san irin matakin da na ɗauka. Idan kai ne, kai ma irinsa za ka ɗauka. Ko tantama babu a tsarin da nake son iyalina. Tsawatar musu akan abin da nake ganin ba daidai ba ne. Ai wallahi biki isa ba. Ina tafka kina warwara? Kina tunanin zan rayu da ki haka? Wallahi ƙarya kiki. Dan da na haifa ne zai zo ko koma yin wata waka? Ga abin da ke so yaro yi. Kina abubuwan da ke shiryawa? Alhaji, duk abin da za ka yi kai bincike kafin ka yi hukunci domin wallahi. Wallahi me? Makarantar su na jefa. Malamansa suka tabbatar min da wannan maganar. Kina nufin biki san kudirinsa da wannan abin da ke shiryawa ba? To wallahi ba zai yiwu ba. Kai kuma ya kamata ka san wani abu daya. Malaman naka da suke zuga ka don kana makarantar da suke ne aiko? Ko ba haka ba? To shikenan. Na yanke hukuncin na cire ka daga makarantar. Sai in ga inda aka su. Alhaji dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kar ka yanke hukunci cikin fushi. Wallahi ba ni da wani masaniya akan cika burin ɗana. Ai hukunci na gama yankewa. Wannan hukunci kuma da ke gana yanke shine mafi sassaucin hukunci da zan yi. Idan ba haka ba, ko da ke ba damuwa. Wallahi ba ni da masaniya akan cikan burin shi. Wannan ya rage miki. Na gaya miki wannan hukunci na yanke shi. Makaranta na cire shi. Ki saurara kuma hukuncin zai miki na gaba. Tashi kuma wani guri ma. Tashi kuma wani guri da kake shi. Tauraron Boye gashi ya fito yayi haskawa. Tauraron Boye gashi ya fito yayi haskawa. Yanzu shin Alhaji Dambo din nan yaushe ne zai daina mummunan halayenta na dukan mata ne wai? Okay, ya isa. Ki hakuri. Ki hakuri. Allah yana sane da ke. Kuma zai kawo miki saukin duk wani abu da ke ciki. Ina so ki sani da cewa wannan kaddara ce. Kuma in har kika kara hakuri, Allah zai kawo miki mafita. Wallahi madalin na gaji da wannan zaluncin da yake min. Na bar mishi ƴaƴan shi ya je yi duk abin da yake so da su. Kake ce haka. Yanzu kin bar wannan ƴaƴanki, ke ma kin san bai dace ba. Ba za ki hakuri da ƴaƴanki ba, don ke ma kina da haƙƙi a kansu. Please. Hello? A'a. Lafiya? Hajiya Madina? What is happening? Hajiya Madina, me ke faruwa? An yi mutuwa ne? Inda har mutuwa ka yi, ai da yafi da wannan halin da take ciki. Da mutuwa so ɗaya ake yin ta. Duk wanda ya rasa ko ya rashin sa'a mai zama, a duk rayuwarsa ba zai taɓa yin murna ba. Okay. But amma ina tare da shi da yamma nan fa, Alhaji Dambo. He did not say anything. Bai gaya min komai fa. Ka shiga ciki kawai, ina gama zan maka bayani. Okay. Listen, yanzu kin ce za ki bar gidan mijinki. Ina za ki je? Kuma a wani hali za ki bar 'ya'yanki? Ya kamata ki tunani. Ba ni da wata nadama don na bar gidan Alhaji Dambo yanzu. Domin sanin kanki ne, ke san tun da na aure shi ba jin daɗin zaman gidan shi nake yi ba. Kullum ni kenan cikin tashin hankali da duka kamar ya siyo baiwa. Wallahi na gaji, ba zan koma ba.
Khalil, what is happening? Tun da ina zaune a nan cikin duhu ina ta tunani, my mind is going up and down. Talk to me now. Talk to me. To ba komai bane, amma abokanka ne. Abokin akwai matsala. Matsala? Matsala sosai. Haba. Yana girma amma bai daina cin kasa ba? Ai kai ma ka san akwai matsala. Haba. Wake yayin dukan mata an wuce nan. Sai ka ce wata jaka? Oh. Bai yi ba. Yanzu wani abun shine zaki ce ya fi mutuwa ciwo? Kin sa zuciya na yana boiling, yana up and down. Haba. This thing has small issue now. Small issue. Mr. Dakulo kenan. We have to take some sorry. No, ba sorry bane. Maganan gaskiya shine baka san abin da take ciki bane, shi sa kana wannan maganan. Amma da ce ka sani ba za ka iya wannan magana ba. Ha ba. Okay. If that is the case, I will try as much as possible. Zan yi kokari. I will see Alhaji Dambo. I will talk to Alhaji Dambo. Za mu yi mama magana. Zan ba shi hakuri. Na lalabe shi so that I samu compromise. Nani? Ka ba shi hakuri. Ka ƙara lallabe shi. Oh, ai mu ba hakurin shi muke nema ba. Ita ne da a nima hakuri daga gurinta. Da ita aka mata laifi. And after all, ba laifinta bane ta so abin da ɗanta ke so. Wannan shine abin da zan yi magana akai. Zan yi magana akan yaro ne, ba na ce Alhaji Dambo yana da gaskiya ba. Kin gane ko? I'm fine. To shine abin da zan yi magana akai. Okay? Okay? I'm okay. Okay, give me some coffee. Daddy. Na. Wai ina momin mu ne? Momin ku ta je unguwa, za ta dawo anjima, kin ji? Daddy, wai me isa ne ba mu je boko ba? So nake ku huta, kuma zan canja muku makaranta an kai ku da tafi wannan. Kin ji kuma momina? Lafiya momina? Daddy, yunwa nake ji. Yunwa? Yare? Kai kuma yana kana rabe-rabe? Boko. Ka koma cikin an kawo muku abinci, za a kira ka.